To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Adam Zango, Allah saka mana da alheri, wannan abun alheri da kai. Ubangiji Allah ya biya ka, Allah ya saka maka a mizaninka na hasanat. Hasada dole ne a yi maka hasada, saboda annabci ma da aka aiko an yi masa hasada. Allah ya sako da mu'jizozi daga sama iri-iri, an yi musu hasada. Saboda haka ka yi haƙuri, kuma ka duba suwaye suke maka hasada, sun kai ko ba su kai ba. Ba yadda za ka yi haka, za a zauna da munafukai a haƙura da su, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da munafukai, kuma har sura guda aka saukar musu a Qur'ani, suratul munafiquna. Da za a daina munafurci da ba a saukar da wannan surar ba, to munafurci ba a daina shi ba har mu bar duniya. Yawwa, kuma wannan abu da kai na alheri, Allah ya sa ka yi dubin dubatarsa, Allah ya ba mu iko mu biyo baya. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Masha Allah. Adam Zango. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Adam Zango, Allah saka mana da alheri, wannan abun alheri da kai. Ubangiji Allah ya biya ka, Allah ya saka maka a mizaninka na hasanat. Hasada dole ne a yi maka hasada, saboda annabci ma da aka aiko an yi masa hasada. Allah ya sako da mu'jizozi daga sama iri-iri, an yi musu hasada. Saboda haka ka yi haƙuri, kuma ka duba suwaye suke maka hasada, sun kai ko ba su kai ba. Ba yadda za ka yi haka, za a zauna da munafukai a haƙura da su, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da munafukai, kuma har sura guda aka saukar musu a Qur'ani, suratul munafiquna. Da za a daina munafurci da ba a saukar da wannan surar ba, to munafurci ba a daina shi ba har mu bar duniya. Yawwa, kuma wannan abu da kai na alheri, Allah ya sa ka yi dubin dubatarsa, Allah ya ba mu iko mu biyo baya. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Adam Zango, Allah saka mana da alheri, wannan abun alheri da kai. Ubangiji Allah ya biya ka, Allah ya saka maka a mizaninka na hasanat. Hasada dole ne a yi maka hasada, saboda annabci ma da aka aiko an yi masa hasada. Allah ya sako da mu'jizozi daga sama iri-iri, an yi musu hasada. Saboda haka ka yi haƙuri, kuma ka duba suwaye suke maka hasada, sun kai ko ba su kai ba. Ba yadda za ka yi haka, za a zauna da munafukai a haƙura da su, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da munafukai, kuma har sura guda aka saukar musu a Qur'ani, suratul munafiquna. Da za a daina munafurci da ba a saukar da wannan surar ba, to munafurci ba a daina shi ba har mu bar duniya. Yawwa, kuma wannan abu da kai na alheri, Allah ya sa ka yi dubin dubatarsa, Allah ya ba mu iko mu biyo baya. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Masha Allah.